Wato ainihin ku subscribe mana subscribe sannan ku danna wannan. Ranka nan Allah ka dan mun shi sha ruwa. To ni yanzu biyar ma sha'awa take ba. Za ka ce ga biyar ma wahala take. Mamaki kake? Allah da baralla ya kai fadan duba mana. Wani da in ga biyar ina ga yanzu na kai kwana uku da kace. Dan wani da ce Da an ji kamar. kuɗi ma yanzu an daina yadda shi. Zan da ku samu bane kuna wannan maganar. Ai na to za a samu. Allah in aka lalaba ku na sun za a samu. Ba sai da shi ba sai da shi ruwa. To kaurin talauci na fi ka yanzu. Yes kawai ka ganna da shi amma inda zaka duba aljiyuna ba ya an ga. Allah. A to me da kai fa? Sai ka ci kaurin talauci ka fi me da kai. Da tuwo na je in ci to na ga ma sun cinye. Kai wai gidan ku akwai tuwo? Akwai tuwo ka Allah tambayan ka nike. to na ci na wannan ne. Salamu alaikum. Babbar kanku da duka. Assalamu alaikum. Fara gaisawa yanda mai 1000 ya bani mai 500 ma ya bani. Kai ce Allah 1500 nake dan bukata. 1000 ko 500 haka. Ban gane. 1000 ko Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.